A wannan zamanin da muke ciki za ku ga ana yaɗa wasu ingantattun hotuna ta hanyar yi masa editing mai ban sha'awa. To in dai kana so ka san wannan application ake amfani da shi, ta yaya ake yi, da me ake buƙata domin a yi. Don haka kawai ka kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshe, sannan kar ka manta idan wannan ne farkon ziyartar ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Sannan idan wannan bidiyon ya burge ka danna mana alamar like. Ana amfani da wani application ne wanda in ka kalli bidiyon daga farko a ƙarshe za ka ga komai da komai wanda ya danganci application ɗin, yadda za ka ɗauko shi da wani ƙarin bayani dangane da wannan application. Domin hanya ce mafi sauƙi da ake wannan editing ɗin da ba da kanka za ka zauna ka yi ba. Abin ana amfani ne ta harkar online, ma'ana za ka yi amfani da data ne wajen yin abun. Da dukkanin dai wani bayani dangane da application ɗin, kawai ka kalli wannan bidiyon daga farko a ƙarshe. Bayanin shi ne yadda za ka ɗauko shi, za ka yi cikin Google Play Store. Kamar yadda kuke gani sai ka danna gurin da ake sacin, sai ka rubuta kamar haka. Za ka rubuta Remini kamar yadda kuke gani. Kana rubuta Remini sai ka sa AI kawai kamar haka ma. Kun gan shi Remini AI, za ku ma iya danna kamar haka generator ɗin nan ma duka ba matsala. So kun gan shi wannan shi ne application wanda ake wannan abun da shi. Dukkanin wani editing na hoto da shi ake, yawanci ana editing na hoto ne da wannan abun, amma sai dai online ne abin yake aiki. Sannan kuma application ɗin ana biya mai kuɗi, ana biyan kuɗi ne a cikin sa wajen yin wannan abubuwa. Sannan akwai hanyoyi da dama wadda ake iya downloading ɗin shi a free. So dai amma kuma shi ne matsalar, ko da ka ɗauko za su ce maka lallai sai ka ɗauko a Play Store. To amma dai za ku iya gwada amfani da wadda nake amfani da shi, misali wadda na sa shi a cikin Telegram channel ɗina. Da haka duk wanda yake buƙata, idan ka shiga cikin Telegram gurin da ake sacin sai ka rubuta Usman Fasaha TV, za ku ga ta shigo muku sai ku danna. Sai ku join, daga nan kuma sai ku danna ku downloading application ɗin ku jarraba. Sai dai abin da ya kamata ku sani dangane da application ɗin shine, ko da ka yi download ɗin shi za su iya dakatar da shi su ce lallai ka ɗauko na Play Store, ko da sun nuna maka haka to zai ka ji ka yi download ɗin na Play Store ɗin. Amma dai yanzu ka gwada domin ku yana aiki. Okay, mun gode sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Duk lokacin da irin waɗannan sababbin application suka fito kai tsaye zan dinga sanar da ku.